kawo mutum daɗin da wallahi sai ya rugurugu da ku damun. Problem da ake samu kenan. Ya shigo kawai shi shugaban kasa Muhammadu Buhari sai sintiri sai yawo sai gantali ya fito ya dawo yana kwal ana mishi music, ana mishi bagpipes. The president is doing guard of honor. He's working. He's expected that when he's coming back from all his travels, they will be welcoming him. They will be doing bagpipes for him. It is bagpipe that is this man's problem. Meanwhile, his people are being killed though. His people are being killed like chicken. Now bagpipe, now be wala. Now be wala. You see down there, you carry cap for head. So now your brother, they presidency. They chop the presidency now. When will they see him? When they don't kill you finish, I will see who they go take do the presidency on top of the person's head. I will see who they take and do. Now Aisha Yusufu now be your partner. We will insult her. I want kill her. I go do this. I go do that. Anybody there alive for Nigeria? I can't take the right Nigeria. When you want this one where would they live? No be life. This one where would they live here? No be life at all. If not like me not do the needful. If you not like me not do the needful. We die here. We die here. This Nigeria is our country. I don't talk about before. We die here. Nigeria is our country. The one time reach, all of us go waka go. The one way time no reach, you go sit down, go dead there. Could I know? Yana na ta yawo garin shi ma har in ce wanda ma aka dauke hakimin garin su bai komai ba wata da watanni aka sace hakimin garin su wai shine wai za a kashe wani abin da za ta shiga jikin shi. Dama Buhari 2019 Buhari ya je Zamfara ya ga muku cewa in fitinan ne a yi shi, to ga fitinan nan annoba tana nan. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan masifan da ke ƙasar nan. Kuma idan ba mu daina halin mu ba kaɗan kenan. Masu tauye mudu in ana magana haka abin da Allah ya kaddara ba wani abin da Allah kaddara mu muke kaddara kanmu wannan abin. Mu muka yi wa kanmu ya kanmu. Ko masu tauye mudu ina cikin abubuwan da ake ce masu tauye mudu kun tuna bad leaders shugabanni wanda ba su da kyau is part of the thing masifan da ke biyowa da kaɗan da ke cikin masifin da ke biyowa kenan. Amma mutane ba za ku gyara halinku ba za ku yi abin da ya kamata ba za a faɗi gaskiya ba za abin da ya kamata ba amma kawai an ɗora ƙabilanci da yarantaka da menene son juna da son rai da son kai da wai namu ne mentality shi mutane suka ɗora akai ba su faɗi abin da suka ga dama ba. I'm done with my rant, you know, my big mouth, I go take and talk. My name is Aisha Yusufu. Oh, if you like abuse me, if you like insult me, could okay bidiyon kun saba ku dauki bidiyon ku yawo da shi a je masallaci ana zagi na malami ya hamu mun bari ya rasa abin da zai magana akai wai sai wata Aisha Yusufu abun kunya. Oh, Jile Joshua, you don't chop, go find food. Afternoon don't reach, go find food. Daniel Owutalu, thank you so much. Dama Bashir Ahmad Aljilani, ba su sani ba ne ai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu suna zagi, ya ce musu wanda ya zagi ya magana akan wanda ya zagi mahaifiyarsa sai sahaban da ke tare da shi suka rika cewa ya mutum zai zagi mahaifarsa. Yace idan ka zagi na wani naka ka zaga. Ai ba su sani ba. Yaje su zauna ai ta zagi ana ta wane ne. Da yake an yaran da aka zubar da su yaran titi da ba tarbiyya an haifa an yar uwa na nan tana fama da harkan kishiyoyi uba na can yana kallon wanda zai aura kuma ina aka samu lokacin yaran ai shine abin da muke da shi yanzu. Anyway, thank you so much for being here. Thank you so much for listening to me, to my rants. I just needed to get that out of my system. I was actually working on something here, but it's just so annoying, the number of killings that have been happening in Nigeria and the silence that is coming from the very region where these killings are happening. And also the hypocrisy that has been coming out from the north, where people just sit down and do nothing, and they don't talk because, oh, it is not one of them. It is one of them that is president. And that is absolutely wrong. But anyway, we die here. Thank you so much, Atake Julius. Thank you so much for your good comments. And Paul, thank you. Honestly, I mean, I wish these things didn't have to come this way. When we started talking about this insurgency, we were talking about this thing was happening. They were calling it fake news.
I remember being attacked whenever we talk about the attacks that were happening in Kaduna, in Abuja, Kaduna Expressway. People will call it fake news. People will call me all sorts of names, prostitute, this, that. But hey, here we are. It's not something that anybody can hide anymore. And everybody is being affected. Injustice to one, they say it's injustice to all. And we must continue to do the needful. Thank you so much and God bless you. Bye-bye. Thanks. Jama'a assalamu alaikum. Ya kuke? Ina aiki nace bari in je live. Abin da ke zuciya na in faɗe shi. Wanda zai zage ni a hada mun kun saba. Wanda bai fasa ba. You know what it is. Ina munafikan suke. Ina munafikan arewa suke. Ana nan ana rugurugu da arewa. Ana nan ana ta kakashe mutane. Ana nan ana ta ƙona gonaki. Ana nan ana abin da aka ga dama da arewa. Amma da munafunci wato ba za a yi magana ba wai ɗan arewa ne ke karagar mulkin Najeriya. Amma an ji kunya wallahi. Wallahi kun ji kunya. Kun ba addinin musulunci kunya. Dan musulmi addinin musulunci bai sa mu ga gaskiya mu ki faɗanta ba. Musulunci an santa da gaskiya. Amma dan kabilanci ta juya ku, ta maimaye ku, ta mai da ku abu daban. Ba za ku fito ku yi magana ba yadda ya kamata, amma kowa ana nan munafikan banza, munafikan wofi, ana nan an yi shiru ba za a yi magana ba. Duk wanda bai ɗauki wannan bidiyon ya yaɗa shi ko ina ba, duk ya yi ƙaryar da ya ga dama, wannan ba aha. Duk wanda bai ba to bai isa haifaffen mahaifiyarsa ba. Ku kai ku yaɗa. Ana nan. Bunu Bashir Muizu, Sanu, I've heard you. Yes, I'm broke. Your comment has been paying my bill. So why are you commenting? Why do you want to comment so that I will not get this thing? Me yasa kake commenting? Kan na samu kuɗin mana. Munafikan banza, munafikan wofi. Aikin bar in ji tusa. Kun zama ga kunan, wai kunan kuke da abin nan. Ya ake ma ce mishi ma? Gayyan soɗi. Banda gayyar soɗi sai da lokacin zaɓe ya zo a ɗauke ku kamar wasu awakai, a ja ku fir, a daddanda hannu, shikenan, ai wallahi tallahi, ai shugaban ƙasa ɗan arewa ne. To ina amfani? Ina amfani shugabancin ƙasar da kuka samu? Ina amfani? Phillips Johnson, I really want to talk to my northern and brothers and sisters so that they will hear very well. You know, say me I be almost south. I feel speak the English, I feel speak Pidgin, I feel but this one, I want me he enter. Make somebody no talk say I no talk the tea where no hear am. Now I made they enter where I'm just trying to tell them that they are sitting down there, they are silent, the whole region is being destroyed, but because of their hypocrisy, they would not say any word because no, the president is from the north. Yanzu kuka san Allah, yanzu kuka san kaddara. Lokacin da Goodluck Ebele Jonathan yake karaga mulki ba ku san kaddara ba, ba ku san Allah ba, ba ku san Allah ne yake kaddaro abu ba. A'a, lokacin ana ta kira a fito, ana menene, ana fitowa masallatan malama. Ina malaman suke? Ina malam Hashim Muhammad tsiya tafi wanda ka fito gadin inda ka fito? Tsiya irin wanda ake zancen tsiya tafi wanda inda ka fito? Tsiya ta kai ka wannan gaskiya ba za ta ba wani kuɗin zaka sa ka faɗi gaskiya ba, baki ne kawai zaka buɗe ka faɗi gaskiya, ka kasa faɗin ta. Akwai tsiyan da yafi wannan? Ga tsiya nan kuna fama da shi? Ga tsiya nan kuna talauci ta kusan maimaye arewa gaba ɗaya? Yanzu Najeriya wai za a kirga mu a gaba ɗaya duniya mu muka fi kowa wayanda suke ba su da komai. An wuce talauci an shiga fatara. Ci wahala sha wahala. Ana ta abubuwan da aka ga dama ana ta kashe. Nayi magana da wani da muka taso jiya tare yace mu kin san Allah Aisha ta yanzu da satan akuya sai a sace mutum ba iya satan akuya ba. Satan akuya har ta fi satan mutum wahala. Yanzu nan da na sai an dauke mutum. Abuja Kaduna Expressway gashi na dauke Ahmed Rabiu ka buga. Gashi nan muna gani. Kowa an yi shiru.
Abuja Kaduna, hanya Abuja Kaduna, in ka gama zagi na ka shiga mota ka bi hanyar, ba zagin ba. Amma idan magana ne na Aisha Yusufu, Aisha Yusufu ta ce kaza, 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 to abin da ke faruwa ba za a yi magana akai ba. Addinin musulunci da mun sani gaskiya kam abasa wata walla suratul abasa me tace? Amma yau a tashi da yaran da tsofaffin da mazan da matan da masu ilimin da wanda ba su da ilimin da malaman da ɗaliban da duk kowa an yi tsuf. Duk wanda aka ga ya fito ma sai a bishi ana zagi. Duk wanda aka ga ya fito sai a bishi ana zagi, ana musu sharri, sai a yi ca a kansu, a yi musu taron dangi. To wallahi ba, ai kun yi gaji ai. Ba Aisha Yusufu ba, kun gaji. Wallahi yadda kuka gani haka za ku baro ni. Ran da nake barin duniya na, ran da Allah ya ce kwana na ya cika. Kuma kawai abin fata shine mu cika da imani, ba abin da ya wuce wannan. Idan muka samu muka cika da imani, ai shikenan. Zagin ne, wace tsiyan ne, sharri ne, duk wani sharri da a kaza a kira da Aisha an ce kaza, abu ki ga mutum wai malami dan ban rashin aiki da rashin abin yi, ga kashe ana yi, wai ba zai fito yayin magana ba, wai sai dai kawai ya fito, a'a sai dai magana Aisha Yusufu zai yi. Ai matan nan kaza da kaza ta sa hijabi, ai ba ta kamata ta sa hijabi. Wani wawa, wani gardin wai yana kiran kanshi wai malami, amma zai ce wata wai ta cire hijabi. Hisabin da Allah mutum, oh Lord have mercy. Wai shine zai cire, wai yake ya dauke wannan abin. Wato Allah sa a ce a sa hijabi, shi kuma zai ce wani ya cire, yana da iko dan rashin ilimi. Ana nan ana ta kashe an nuna mana gashi nan ana ta kona abinci. Fatara, yunwa, ai ba fara yanzu yunwa za ta shigo, ba ta shigo ba da. Ku tsaya nan ku yi shiru, ku ce a'a wai kuna nan wai addu'a kuke yi. Addu'a kuke yi, ba za ku fito ku yi abin da ya kamata ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kanshi idan yayi addu'a fara ɗaya ake karɓar addu'arsa. Amma me da aka yaƙe shi ma ya yaƙe su. Da aka yaƙe shi ma ya je yaƙi. Amma munafukan da muke da shi yanzu, wai sun zauna wai a ce wai maimakon a kira shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ga mishi inda yake yi ba daidai ba, wai ana nan wai addu'a ake, wai ana ga mana wai Allah ne kaddaro. Akwai kaddara kuma akwai ganganci. Abin da ke faruwa a arewa yanzu to ganganci ne. Har yanzu yara ana nan ana haifarsu ana zuba su akan titi. Yaro dan shekara 2 dan shekara 3 wai sai a dauko shi, sai a bashi kwano, sai a fita da shi. Uban shi yana nan yana waje yana zuwa zance, yana da mata 3 a gida still yana zuwa zance. Wasu ba har da matan su guda 4 suna nan suna gida, sai ya fita zance yana neman wanda zai kara. Idan ya ga wacce ta hango ta yi mishi kyau, sai ya saki 1 ya kara ko kuma ya saki 2 ya kara. Ahab, wake jin wahala yanzu ba gaba ɗaya kowa yana jin shi. Wa ya fi ji yanzu? Duk zagin da zaku, wanda bai gace, wanda bai fasa zagi ba ko to wallahi ba a haife shi cikakke dan iyayensa ba. Wanda bai fasa zagin ba, ku yi ta zagin. Wanda kuke tasu kuna mutane taron dangi, ku yi musu ca. Wasu daga cikin ku fito ku yi musu ca, a ce menene Aisha Yusufu, Aisha giya, karuwa ce, wace ce, menene. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba yau aka fara ba. Kwana na Aisha radiyallahu anha ita ma an mata ballantana mu a banza, mu a suwa, mu a banza. Aka idan ka kira ni karuwa har wani abin zan ji. Matan Annabi shugaban mu matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matan shi sai an kai da aka mishi wannan zargin, har aka sauka aya akan issue din. Dan ka kalli mace ka kira ta karuwa, ai ba yau ka fara ba, tun kafin a haifi wanda suka haifi iyayenka ake faɗi, ko uwar da ta haife ka da wanda ta haifi uwar da ta haife ka, an kira su haka. Yara su zauna a ta zagi. Gaskiya na fa ba za a faɗe ta ba. Abuja Kaduna Expressway ya ake ciki. A shiga gidaje a ɗauki mutane, an ɗauki mai ciki.
masu ciki ne, mata ne, maza ne, ba wanda ya tsira, yara ne, ba wanda ya tsira, kana cikin gidanka ba wanda ya tsira, kana waje baka tsira ba, ka fita waje baka tsira ba, kana kan hanya baka tsira ba, duk inda kake kana cikin fargaba, banda kai. Amma ana nan alƙunut ya ƙare ne ko ku ba iya alƙunutun ba? Masallatan da ke arewa yanzu ba alƙunutu ko koya? Yanzu kawai an zo na a'a ba a komai dan dan arewa ne yake karaga mulki, amma da yake yake yawancin ku ai ba kunya ne a gare ku ba. Ana fita yanzu wani dan kudu ya shigo karaga mulki, ya shigo villa yanzu sannan za ku san cewa sannan a fara alqunut ko ai Allah ba azzalimin kowa bane ba. Allah aka ce ba azzalimin kowa bane ba, duk dan haƙin da ka rena shi ke tsone maka ido. Tun farko abin nan yana kaɗan, tun karko yana haka muke magana akai, ana ta abubuwa muke faga abin da ke faruwa, amma me akai ta zagi, ai iska ba ta da aure kaza da kaza, yar menene. Wani irin zagi ne baku yi min ba? Duba jikina, wallahi ko a jikina zan yi bacci na yadda nake so in tashi, dan me na faɗi abin da ke zuciya na, ban rage ko kuma na riga na kaddara na rayuwar ma ni gaba ɗaya na kaddara shi duk yadda fito. In yau ne mutuwan ya zo, Allah kawai ya sa mu cika da imani, shine babban abu. Yau ka kai shekara 1000 kana duniya, ko ka kai ko shekara nawa kai kana duniya, idan baka cika da imani ba, shine asaran, ba wai yawan kwanaki ba. Wani a'a za mu kashe ki, in muka ganki anan za mu kashe ki, za mu yi wani, to kai duniya ta dama, ku duniya ta dama, ku ne abin ya dame ku. Gashi na ana nan arewa ta zama abu da yunwa, kanzo wannan mutane ba sa samun kanzo su siya, ba ma su da kudin da su siya kanzo. 30,000 wai a ce yau 30,000 a Nigeria na wai shine minimum wage. Mutum ya gama aiki sana a mika mishi 30,000 ya je kasuwa, 30,000 za ta sa mishi buhun shinkafa ne ko koya. Kuma wannan magana mai daɗi ma ba za a gaya mishi ba. Muhammadu Buhari shugaban ƙasa ya fita yawo, ya tafi gantali da kuɗin mutane, ya shiga jiragen da ya ce bai shiga kafin ya shiga ƙarƙar mulkin nan, yake cewa a jiragen nan idan ya shiga za a sayar da su, ya za a ce shi ya fi wani da ba zai shiga jirgin yadda kowa ke shiga ba, commercial. Yana nan haƙaris ya yake yi, jiragen bai fita. Kwanakin baya gama gantalin shi, ya tafi Ingila ne, ya tafi ina ne, ya tafi Faransa ne, ya tafi su Dubai da su wane ne, ya gama gantalin shi ya shigo Najeriya, wai sai aka seta mishi, me ake ce mishi ne, guard of honor, inda ake sa sojoji na dan mishi abin nan, ya fito yana wani kwas na shakatawa, ko kuna nan kuna cikin yunwa, ko ya ce muku sannu. Daman ba ya ga muku ba, shekara 219 lokacin da za a zaɓen da ya je Zamfara, ana ta kakkashe mutane a Zamfara, ko ya ce ko jaje bai musu ba, bai musu ta'aziyya ba, bai musu komai ba, ya musu wai su ci su koshi, Allah ya kawo damuna mai albarka, su ci su koshi. Sannan idan fitina ne ko ya ce idan fitina ne sai ai, to ga fitinan nan ai kun ganshi. Ya ga muku 2019 kuka ce a dole za su zaɓe shi, ai dole in ba Buhari ba za su zaɓi, to gashi nan kun zaɓa. Ban wane ne yake shan wahala yanzu? Duka gaba ɗaya duniya, gaba ɗaya Najeriya na ba inda aka shan wahala kamar arewa. Kaga mutum da mata da ƴaƴa wajen nawa, wannan sile 5 babu aljihun shi. Yara suna nan suna cikin yunwa, yaro yana ƙarshe shekara 2 an tefa shi waje, ana fama. What's even that? What's this person's name? Comrade Aji Hamidu. Ana fama ko? Allah sarki tesin zarem. Abiyo. Amma no be smarting. Gaskiya wannan an ce da mun gaskiya a faɗe ta wando. A faɗe ta da wando. Ai akwai ranar kin dillanci. Gashi nan mun zo. Akwai radakin dillanci, gashi nan muna ganin shi yanzu. Ana nan Buhari yayi magana akan mutanen da aka kashe arewa. Ana kashe da masu mulki. Kwanakin ba ni wannan sarkin ne aka fito da shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin tausayi. An fito da shi rugu-rugu. Sarki an ajiye wa sarki tuni aka ajiye mishi rawani.
gashi nan dukun kayan ina jin ya kwaje an ce ya wajen kwana nawa ne ko 60 ne ko wajen wata nawa ne da aka dauke aka sace shi ina ji ko wanka sarkin nan bai ba ni ko na manta sarkin wani gari ne wallahi aka ni ban ma san wanda ya dauki hoton na aka bar hoton nan ya fito ba gashi nan yayi dukun ya jijjiga ya wulakanta duk jikin shi duka datti ina ji tunda suka dauke shi ina to ina wake ta wanka ana ta rai wake ta wanka haka aka dauki hoton nan nashi gashi nan a fito ya zauna akan kujera kamar kamar ma ba a duniya yake shi kwata kamar ma bai san inda ma hayyacinsa yake ba da attajiran ne da talakawan ne da masu shunin ne da masu mulkin ne duka ba wanda aka bari kowa sace shi ake yi mace ce namiji ne waye idan aka zo suka shaka shi inda suka zo harbi ba sa tambaya ko kai musulmi ne ko kai krista ne ba sa tambaya ko kai bahaushe ne ko kai inyamuri ne ko kai bere ko kai dan bendal ne ba sa tambaya ko kai mace ce ko kai namiji ne ko ke mace ce ko ke namiji ba sa tambaya ko babba ne ko yaro kai bindiga suke su harba wanda ya mutu wanda mutu ba kuma su ɗede kuma a nemi kuɗi kuma a basu amma munafikan suna nan akan Twitter suna nan akan Facebook suna nan akan abin da sai dai surudin Aisha Yusufu ba Aisha Yusufu ba ga Aisha Yusufu ai tun ana magana na tun abin da yana karami tun Muhammadu Buhari shugaban kasa Muhammadu Buhari baya yi abin da ya kamata a gaya mishi gaskiya a ja mishi kunya a gaya mishi ga abin da yake faruwa a kasar ya fata shi tsaye ya kwana nawa ne rage mishi a cikin mulkin nan aha ai abu ne ko inda rai da lafiya ko wallahi gobe kamar yau ne in ba rai ne ko wallahi ya zama forever idan Allah ya nuna mana ko zuwa 2023 muna nan Allah ya ba Muhammadu Buhari tsawon rai ni addu'a na yayi isho ya dade a duniya nan ya kai shekara 100 da wani abin dan ya ga wulakancin da ya kamata ya gani dan nasu an sai an wulakanta mutumin na har sai an jefe shi da su fiye wata ne da duwatsu ka ajje ka rubuta ka ce Aisha Yusufu ce ta faɗa ya fito daga wannan villa ai yau ya zo ya shiga cikin talaka mutumin da yake talakawa ne suka dora shi a wannan karagar mulkin daga Allah sai talakawa duka saura a tajiran da waye ba sa son shi ba sa kaunan shi mutane suka wasu hasse da dukiyarsu suke yi don su samu Muhammadu Buhari ya samu ya shiga karagar mulki suna ganin in ya shiga zai abin daidai in ya shiga at least wani muskuna musu da ake yi da zai hana wani wahalan da yake da suke ji zai hana zai tsaya musu Allah sarki wallahi in naji ni abin da ke bakanta min rai wallahi wahalan da talaka Najeriya suke musamman ma na arewa in ba haka ba da sauran ku Allah sai da ku ta cin kaniyar ku muna nan muna kalla gaba ɗan mu ci kaniyar mu tunda da mutane da Allah ya ba mu kwakwalwar da za mu yi tunani kwakwalwar da za mu yi abin da ya kamata kwakwalwar da za mu tsaya mu faɗi gaskiya amma dai san zuciya san rai kabilanci a'a namu ne ya hada mutane su fito su faɗi gaskiyar magana yadda take to ga namu nan yana cin kaniyar namu Allah wadai naka ya lallace Hausawa sun ce Allah wadai naka ya lallace idan baka ga naka gaskiya ba uban wa zaka ga mishi yanzu 2023 a ce wani dan kudu ya zama shugaban kasar Najeriya sannan yan arewa za su fita suna alkunut kuna ganin kuma kuna ganin sun lokacin za ka karbi alkunut ɗinku alkunut ɗinku kenan akwai lokacin da ake shi akwai lokacin da ba a yin shi ba ko da yake Allah kun dauka Allah azzalumin kowa ne to Allah ba azzalumin kowa bane ba Comrade Aji Hamidu uwarka na nan gida ita ce shegiyar jakar da kake faɗi tana nan tana jiran ka bata baka tarbiyya ba ta tura ka ta haife ka ta barka uban naka ya barka akan titi aka jefa ka kila an baka dan kwano ka fita kana yawo tarbiyya baka samu ba kana nan kana ta yawo banza yawon wofi an barka ba tarbiyya zaka fito ka kira mutane suna da yake bata baka tarbiyya ba uban naka shi ma bai baka tarbiyya ba ka ci gaba ka gaya min da ita in ka same ta Awal Ahmed Muhammad ka gaishe ta tana nan tana jiran ku tana nan tana jiran ka idan ka gama ka tafi Harun Asma'u gaskiya kam Aisha ta dawo ba inda na tafi damu na tafi lokacin na tafi jan zauna da yara da
from time to time zan zauna in ba su lokaci, yaran in duba su ya suke tarbiyyar su da komai nasu da menene to abin da nake kina as a mother, ba wayanda aka haifa ba ana tura su akan titi ba tarbiyya ba komai. Uwa tana nan tana faman competition, tana duba kishiyoyi, abin da ya dame ta kila an siyo wani dan tsire an kai wa kishiya cikin daki, amma ta manta ta kula da ƴaƴanta, sai dai kai every 9 months wata tara a haifa a haihu dan a samu kuɗin anko, a dan samu kuɗin da ake haɗawa, shikenan an zuba yaran akan titi an bar su. Idan aka yi magana sai a ce wa annabi ya ci a hayayyafa. Yau da annabi ya ci a hayayyafa, annabi ya ci a hayayyafa wa'inda su kashe mutane, wanda su sace mutane, wanda ba su san addini ba, wanda ba su san yadda sallah ba, ko wanda su tsaya kai banda kashe mutane da abin da su kenan, shine abin da annabi ya ci a hayayyafa masa kenan. Ai ba abin da annabi ya ci a hayayyafa ba kenan. Ana nan dai na ce mutanen da aka kashe a Abuja Kaduna Express ya ake ciki. An ɗabe yaran kakara tun 2014 na fara mai da hankali akan abin da ke faruwa akan Najeriya, na fara magana ko ka tun bring back our girls. Yawanci za ka ga handles ɗin da ke magana, mutanen da ke magana duk yawancin su 'yan kudu ne. Har aka zo ga yau idan wani abu na faruwa akan arewa, yawancin wanda aka ga suna fito suna magana 'yan kudu ne suke magana, ba ma 'yan arewan ba da abin ke faruwa. Sai gashi an ɗauki yaran kankara, 'yan arewa suka yi ca akan 'yan kudu, suka yi ta zagin su. To gashi na yanzu ba sa magana. Bakin naku fa, bakin naku sai da wani wow, banda cin tuwo da shan miyan kuka baya komai ko? Shi kenan ba zai magana ba, ba za a faɗi gaskiya da shi ba, ba za a wani abin nan da shi ba. Gashi nan da kun kasa magana, kashe-kashe ana yanzu gonaki ma suke konawa, mutanen da zai terrorists ɗin da 'yan bandits da komai kuke kiransu, suna nan gonakin mutane suke kona. Wata yunwa ta kashe kuke da. Dama kun ana da yawa ai, tunda dai wanda ya haifi wajen guda 10 ko 20 da wani abu, ko an ɗauki wasu ai bai jin komai ai, shine abin. Bello Bala Ganga, na gode ka, Allah ya saka da alkhairi. Ai idan muka zauna ba mu faɗi gaskiya ba, idan aka zo ranar ranar hisabi sai mu ce mun yi me. Duka gaba ɗan mu muka zauna sai mu gani kamar cewa mu ba za a mana tambayoyi akan abin da ke faruwa a Najeriya. Duk kowanne mu mu ma kanmu wani shugaban ne muke a wani level din mu. Idan aka tambaye ka me kace, me kai, musguna wannan da ake yi me kai akai, a'a nayi shiru, a'a dan Buhari da yake dan Daure ne, a ni ma dan Daure ne, a'a ko ni dan Kano ne, a'a ni dan Kaduna ne, ni dan Jos ne, ni dan ina ne, ni dan Borno ne, ni dan wane ne, da wannan zaka shikenan. Shikenan mutanen da suke faman wahala fa, mutanen da suke faman wahala fa, mutanen suna nan suna cikin kunshi, mutanen suna cikin wahala wai mutum abin ma da za a ajiye ma a ba yara su ci abinci, wai minimum wage fa 30,000. Nawa ne buhun shinkafa? Nawa ne buhun shinkafa? Aiki ma wannan ma babu, kuɗi babu, ba komai. Daga Buhari sai mutanen shi iye shi gashi yayi bulbul, ƴan uwansa abin da iyalinsa sun yi bulbul, wanda suke tare da shi duk kowa sun samu kuɗi, wanda yake sayar da recharge card yanzu wai shi ne yake giggina gidaje yake wane ne. Wanda ba su da komai da muna kallon su abrashin ba su da komai, wai yau su ne suke ta ana ta facaka da kuɗin Najeriya. Amma talakan da ya sa ya ɗaure ciki ya ɗamda ciki yana ta haɗa kuɗi, ana ta siyan kati. Ina katin nan da kuka ta siya? Ana ta siyan kati. Wai Buharin da yake wai shi ya fito yana kuka, ya ce yana kuka akan wai wahalan da talaka yake yi. Wai na tuna akwai wani interview ne da aka ce yayi, ake tambaya shi general me yasa baka dariya, ya ce me abin dariya, talakawan Najeriya na cikin kunshi. To ba su ga kuncin ba da, yanzu ne suke cikin wahala. Yanzu ko banda waye haƙora ba abin da Muhammadu Buhari yake yi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari banda waye haƙora ba abin da yake yi. Toothpaste yake, advert din toothpaste yake yanzu. Gashi nan masu haƙora farare. Mu da ba mu da haƙora farare, amma muna waye shi da halitta abin da Allah ya bamu, dole za mu karɓe shi kuma mu ci alhamdulillah akai. Yana nan shi gashi yanzu banda dariya ba abin da yake yi. Wato shine yake jin daɗi ai ko? Sauran mutane suna cikin wahala, sauran mutane suna cikin kunci, sauran mutane suna cikin abin nan. Ku zauna nan ku shiru, kada ku yi alƙunut din. Malamai su zauna sai sun ga Muhammadu Buhari, sannan su zauna su yi tsif, su zauna munafukai.
munafici duk ta cinye ko ina. Kowa banda tsoron wa ana tsoron mulki, ana tsoron nera. Allah ya raba mu da mu ji tsoron dan adam. Duk tsoron da za a yi wa dan adam to asara ne. Kuma ubangiji Allah kai ya nuna mana ranar da za mu tsaya wai akan tsoron dan adam ba za mu faɗi gaskiyar magana yadda take ba. Yo ba gara mutuwa ba. Ba gara mutum ya mutu ka san ka mutu ba. Da ka zauna kana ganin gaskiyar abu amma wai ba za ka yi magana akai ba. A'a dan dai kawai a'a dan maybe akwai wani abin da za a dan shuna maka, a'a ko akwai wani mulkin ko akwai wani da kake ganin zaka gani, a'a ko wani abu ne daban, shine kawai mutane sai ai shiru. Ana nan wahala, kana zaune mutum kana zaune zaka receiving cost wajen nawa, da mai kuka ba kudin asibiti, ba kudin gida, ba kudin cin abinci, ba kudin wannan, ba kudin wannan, ba kudin wannan, ba kudin wannan, amma Buhari yana can sai dai gantalin yaba. A'a shine ai tsuntsun kurciya, an mishi kurciya ai baya zaman gida, fi ya fita sai ya tsaya an sa abin da babban riga, ai an fesa masa shadda, a shaddan na an fesa masa starch, sai ka ce dan Kano, sai ka ce baka ne. Yana nan yana yawo, bayan ya gama yawo zai dawo. Tun Allah ya ai ba karaga mulkin nan ba, ko muna raye ko ba ma raye zai sauka ai. Ko muna raye ba kuma Allah ya bashi tsawon rai, dan ya kamata zai wulakantu a duniyar nan. Tun daga duniyar nan mutumin Allah ya zai wulakanta. Kafin ma mu je lahira gaba daya mana hisabi. Tun a duniyar nan. Ba zai sauka daga mulkin nan ba? Idan ya sauka daga mulkin nan fa, sai ka yaya. Daga sai yaya. In dan kudu na mulki shikenan, lokacin Jonathan ɗan arewa za su fito su yi magana, a'a wane ne ana kashe mu, Jonathan na kashe mu, Jonathan ya kawo wane ne, Jonathan ya yi kaza, Jonathan ya yi kaza. To kashe-kashen yanzu kashe-kashen sun ƙaru ai. Kashe-kashen sun ƙaru. Kashe-kashen yanzu ai kaman cin tuwo ne ma ni yanzu. A yanzu ma tuwon ma ai ba ma samu sai ake ba sosai. Kaman abin ya zama abin ruwa haka na ana yin shi anyhow. Tsit. Ba mai magana. Kowa sai da ai wannan masifin Allah ne a'a ba wani Allah ne kaddaro mana, mu muka kaddaro wa kanmu. We have to take responsibility for it. Kuna kallo kuna gani Buhari ba abin da ya kafin zaben 2019. Kafin a jefa ƙuri'a 2019 mutumin na riga nuna muku cewa ba abin da zai yi. Ana ta ce in ya dawo zai yi kaza, to gashi nan ya dawo ai. Ba ya dawo ba. Ba kashe-kashen ai to kun ce mishi ai kashe-kashen da yake yana shiru, abin da ya kamata ai ne gashi nan ya zo ya kakkarawa kowa. Gashi nan ya zo ya kakkara kowa. Abinci babu, ga yunwa, ga rashin kwanciyar hankali, ga tashin hankali, ga yaƙe-yaƙe, ga kashe-kashe, ga sace-sace mutane. Ɗan kudu aka sani da sata mutane. Ni ɗan Niger Delta ce, daga wajen Niger Delta aka fara sace mutane. Su ɗuma da ake haushi suke ci, ana ɓata musu guri, suka fara ɗauke turawan da suka zo suna fara ɗauke, at least suka ɗauki mutum ma akan kuɗi suke ɗauka mutane, amma wannan suna zuwa kawai za su zo su buga dan rashin hankali. Ka Allah raba mu da shashasha da su. Shashashai da su sai. Wai sai su ɗauko bindiga kawai su da ta akan kashe mutane. To wanda ya karɓi kuɗi a hannun shi akun kashe shi. Ga wannan da aka ce wannan mai makarantar farmers ɗin da aka kashe shi kwanakin baya akan hanyar Abuja. Yau ko da miliyan 100 ko da miliyan 500 ne ma suka ce ya ba su. Ai mutumin nan zai iya dudduba, za a iya hahaɗa mishi kuɗin da ciki abokanansa da sauransu, a hahaɗa mishi kuɗin nan a ba su. Amma ka yake musu ba su da hankali. Ko miya kuka ne ko menene duk ta tauye musu hankali. Sai dai kawai bindiga an kashe. Kun kwashe mutane wanda ku kwasa ma kila wani ma bai ma ci abinci ba, balle ya nemi kuɗin da zai hada. Haba ana abu kamar wasu dabbobi, ba za a zauna a juna magana ba. Idan aka yi magana sai banda zagi, a yi taron dangi, a ɗau zo kan mutum a je ana ɗauka. Ina wanda suke ta ɗauka, akwai niyya sunan wannan abin nan zan ne ko Alfurkan ne wani TV har suka zo suka zauna ranar nan har 10 minutes suka wani production akan Aisha Yusufu na 10 minutes. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da za ku zauna kuna koya mutane hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kuka ɗauki 10 minutes kuka batar akan Aisha Yusufu. Ni asuwa
ni asuwa ni asubanza asuwofi ni wace ce Aisha Yusufu har za ku dauki TV time lokacin da ku je kuna koyar da addinin musulunci wai kun dauka kuna wani production akan Aisha Yusufu ai menene ya ma suka title din abin nan a ƙarya an menene an tona asirin Aisha Yusufu kaza da kaza ce ita wace ce ita wace ce menene Yahudawa ne suke menene dinta wane ne kaza da kaza ni ko a jikina guzurin kiyaman Allah da dandan da muka ta aka je mana hisabi ai sai mun zauna tare kun ga mu inda su wanda Yahudawan ne muke wani abin nan da su za mu zauna ai za mu zauna tare bro say my big brother Yakini Sado Shoba Mosa, how you there? Thank you so much for your prayers and your support all the time. May God continue to bless you abundantly. Aka zauna aka production na 10 minutes wai akai na ana ta ni na zauna na tada wata kanwa ta tura ta ce anti kin ga wannan nace na gani wallahi sharri ba irin sharrin da ba ai ba irin kargen da ba ai akan Aisha Yusuf ba irin wannan abin lokacin da na fara magana akan hanyar Kaduna nan nace Kaduna fa masu abin nan masu dauke mutane da sauransu suna zuwa Kaduna nan rigasa a lokacin da yan rigasa kwata-kwata ba sa iya kwana ma a gidajensu da daddare sai kaga duk gaba ɗinsu sai su bari sai su zo su kwana a cikin gari in safiya sai su koma a lokacin ina da wata da take min aiki ta yi min aiki da har ta zo ta bari da zo tana nan kusa da gidan da nake let me not go into that tana nan kusa da gidan da nake yan rigasan yan uwanta da ke rigasa sukan taso daga rigasa su zo su kwana a inda take da safe sai su koma na fara magana akan Abuja Kaduna Express wani zagi ne ba a yi min ba shegiya karuwa yar fake news menene a kaza da kaza yar iska yar wace tsiyar aurenta ko ni akwai wanda ya taba ce min aure na ko 3 ne ko 4 ne saki na aike shi yasa mazaje na suka sassake ni ce to ai ba sana'a aure su ba mai gida na ya saci kudin gwamnati mai gida na nace mai gida saci kudin gwamnati shi da tuni ba mu sa an nufe shi ba ya aiki ni wannan ma yake mutumin nan ni ba ma san shi ba daga sunan shi an ji kawai Yusuf sunan shi Yusuf shikenan aka ci ai mai gidana ne Usman Yusuf ni ban san shi ba dan Katsina ne ma garin su ɗaya da abin nan jihar su ɗaya da Buhari ni ba ma san ganin shi wannan ido ban taba ganin shi ba amma ina abin daɗin abin da suke su yada ai mijinta ne ya saci kuɗi Buhari ya sauke shi daga ƙarƙar miki ni mijina aiki da Buhari ƙarƙashin Buhari a mulke nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya sauke tuni ba dole ya resign ba me ake da irin wannan aiki me ake da abin Allah isa shugabancin da za a rika mutum Allah isa to ba gara ba kai ba da ka shigo akana Allah isa wai sai ana magana wai sai a ga maka ai musulmai bai kamata dalla cewa kowane musulunci kuke yi ne musuluncin da ba ilimi mun ga sayyidina Umar mata ta gaggaya mishi magana bata ma san shine ba yana nan yana bi da daddare zai bi yana tafiya gida ya ga kowa da haƙƙinsa an biya kowa haƙƙinsa ya shiga gida mata ga ta nan yunwa ba abinci da ta ba yaranta ta zauna bata ma san shine sayyidina Umar din ba yake tambaya ta hafa ya abin da suke tai rugurugu tai rugurugu da sayyidina Umar ta faɗi kalmomi ta faɗi ranta yadda abin da ke ranta ciwon da take ji ya tashi ya tafi ya je ɗauko abinci ya kawo mata zai ɗauko wani sabin da ya ce bishi barin ɗaya ka ɗauka ya ce ranar tashin kiyama za ka taya ni ɗaukan nauyin zaka tani ɗakan ɗauyin Isu Momodu, I have not done anything. The only thing I am doing is talking. Isu Momodu, Oguma. Oya no hele gbo kilo Oguma. Ego big, but them ego bio akle maviomo. Isu Momodu. I have not done anything in my constituency. I have no obligation to do anything in my constituency. Isu Momodu. The people you voted for are the people who owe you something. So you need to hold them accountable. Me, I'm not doing anything. I'm not going to do anything. The day that you give me your mandate, you can hold me accountable. But as of now, I don't know you. I know all you. I owe myself this my big mouth
to use my big mouth and use it to talk so that people like you is sumomodu that are behaving like egobi akpokpo more. Don't we call when our people say egobi aklemavio that are behaving this way, will not be able to talk and say things. So I've not done anything. I've never done anything, and I'm not interested in anything. Abubakar Suleiman Abdul Karim, I say Aisha Yusufu, aka Veronica. Well done. Seka kamanya rago I idan aka canza suna ai ba abin da sai mu yi ragon suna. Ko? Sai mu zauna mu yi ragon suna. Welcome. Other than that, nothing. There's nothing that that this. Yes, Saleh Abdullahi, I'm a broken record. I am. Dole in ci mutuncin Arewa. ‘Yan Arewa su suka ci mutuncin kansu. Saleh Abdullahi, kuna nan kun zauna kun zama ya ake gayyan soɗi. Kuna nan kuna jan kowa baya. Dole, I'm a broken record. Because there are people who have been killed and they won't have mouth to talk. Let me talk my talk so that if today they come and abduct me and kill me, my talk will already be there. Kana na ana cin mutuncin Arewa, ko kuke cin mutuncin kanku da baku san girman kanku ba, baku san darajan kanku ba, kun mai da kanku kaman wasu bayi a ƙasar nan. Sai dai kawai daga mutum wanda suke shugabanci su suke ciyar da ku kamar dabbobi. Kai aka ba ta kai wa kanka faɗa. Kana na wani ana cin mutuncin Arewa, ana zance Arewa za ta fito ta baki ta ci an ci mutuncinta. Bangwa ke cin mutuncin Arewa kaman Arewa. Idan ba rashin sanin girman kanku ba za ku zauna a ce ana ta kakkashe ku kamar dabbobi ba ku fito ku yi magana ba. Da ƴan kudu ne ai suke magana ba su suke maganan ba da su suke magana idan ana wani abu suke amma da aka yi wannan abin nan aka ɗebe yaran ƴan kankara me kuka yi kuka zo kuka yi ca a kansu kuna ta zagin su kuna ta maganganu kuna ta faɗe ku yi magana nan ku yi magana can. Gashi su ma suka ce sun daina magana ai gashi tunda suka yi shiru yanzu ba wanda yake magana idan aka zo zaɓe ne fi za ku fito da kwanku da kwarkwatanku ku ga kunan ku ne masu population ai muna da yawa mu ne muke da yawa ai daman demokradiyya mai yawan mutane ne ku fito kaza da kaza ta ina yawan take gayyan sodi anna aidi ba shi ne ai ina amfanin yawan an mai da ku kamar shashashu da wa'u da susai kuna nan sai da aka ciyar da ku aka ce ai nan fi a nan aka ce ai nan fi a nan tabar makunya da hauka ke nade ta ku tashi da hauka da ba ku yi magana ku fara magana yadda za a tabbatar cewa abin rayuwarku an dauke shi da daraja mutane su sashi su magana. Amma an zauna ba za a yi magana ba a komai ba banda zagi banda rashin kunya da fitsara ƙananan rashin kunya da fitsara da yake ba a yin shi da kwakwalwa ai shi kawai kuka zauna akai shine kawai kuka sa abin da ake yi a fito ai zagi sai kaga mutum ya sa a abin nan din shi pray din shi ai I'm a Muslim wane ne amma sai a dauko sai dinasin yana zagi yana ashar dinasin mutumin yana ashar sai ya zagi mutum ya kira wata karuwa ya yi sharri ya yi zagi ya faɗi wannan a faɗi waccan yadda I am a broken record is my record is not your record this is my Facebook page this is not your Facebook page I am not in it and I will talk and when I'm done talking I will move and tomorrow another thing will come I will do the talk you understand. Very pathetic lots. You're sitting down there. They've been killing you like chicken. It is easier to steal somebody in the north than it is to steal a chicken or a goat. The life of a goat, the life of a chicken is more valued than that of a human being. People are being killed anyhow, but you will not talk because a northerner is in office. Shamelessly, you will come back when a southerner enters that office. Now, you now remember that the northern life is important. In our secured north, where is secured north? When they were doing NSAS protests, when they were doing NSAS, they have to secure the north. The north, okay. What happened to secure north? You don't want to secure north anymore, Abi? IGA
Hamidu, ka san daga uwarka nake karban abin nan din shaye-shaye. In ta gama tsotsa ne ko me ake sai ta miƙo min ai. Abin da ke faruwa kenan. Abin da ke faruwa kenan. So where is it? Life don't matter. There's nothing like secured not anymore, but because there's no answer. Let one protest be going on in the south. When certain people will say that, you can't do this to us, so you can't. The next thing, from the north, they will now bring something out. They will now bring something out and start doing hashtag. But now that they are killing people in the north, nobody is saying anything because they are busy. You have president. Of what use is Muhammadu Buhari to you? Other than poverty. Muhammadu Buhari is the real pandemic. Even COVID-19 don't even do anything compared to the pandemic where be Muhammadu Buhari. That he has set down. Poverty everywhere, no food, killings, life doesn't matter, destroying institutions, destroying system. Even the people are being killed. When the aka kashe kwanan nan, wanda ya takarar gwamnan Zamfara yana da makarantu abin Abuja ne da Kaduna da Zamfara. An zo fim an kashe shi kamar yadda ake kashe kaza. Idan Muhammadu Buhari ya sauka da karagar mulki, wane ne ma kuke da shi da za su replace? Ana ta kakkashe su. Ana ta kakkashe ku. Amma munafunci ba za ta bari ku yi magana ba. Abubakar Bukar, ka gai min da ita, tana gidan, ka gama ka kira ta ka gaishe ta, ka ce Aisha na gaishe ta. Mahaifiyar ta ka ba? Kuna nan ba za ku yi abin da ya kamata, ba za a fito a yi shi ba. Ana munafunci, malamai na munafunci, malamai na neman kuɗi, malamai sai ƙarya, malamai ga gaskiya fa ana ganin shi, amma wai sai malamai sai su ɗauka wannan ba. Allah ya raba mu da malaman zamani. Allah ya raba mu da malaman zamani. Abubakar Gumi dai Allah ya sa da yayi magana akan kisan da aka yi akan Kaduna Abuja Expressway. Ya dai magana dai ko? Tunda ana nema amnesty kuke nema, amnesty. Ba amnesty ba. Amnesty toto. In ji wani abin. Ƙarshen amnesty. Idan akan amnesty ne za a yi ta fama kashe-kashe mutane. Ina nan ni abin da ina ma yayi lo. Mutane ba za su yi abin da ya kamata ba. Wai ana nan. Gaskiya kama za a faɗe ta ba ko? Wai ana neman amnesty. Ba amnesty ba. Kafin a nemi amnesty sai sun gaba rugu-rugu. Gashi na arewa ilimin makarantu an rurrufe makarantu. Ana ta rurrufe makarantu. Wasu yanzu ba ma sa kai 'ya'yansu makaranta don tsoro. To ba dole ba. Daga kai ya da makaranta a sace maka da ba gare ka bar yaron a gida ba, ko ki kai ƴarki mace a sace miki ƴarki mace ba gare ki barta a gida ba, balle a ce ma mace aka dauki mace abin fargaba, abin Allah yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Allah ya wadai na kai lallace. Kai tar wallahi arewa tar ba abin da musulunci ya ce ayi ba kenan. Arewa tur ina zuciyan yake? An yi shiru ko ana ta kakkashe mutane abinda aka ga dama. Ga matan da aka nuna ta a Katsina, ta je wankan jego, ta je wa wankan jego. Aka zo suka ɗauki uwa, suka ɗauki ƴar mai jego aka yi mata fyaɗe. Aka karɓi aka ba uwar amarya jego. Sai suka gama suka zo kan uwar amarya, ita ma aka yi mata fyaɗe. A Katsina. Garin shugaban kasa, amma yana nan yana ta yawo, yana sintiri duniya, yana nan yana gantali up and down, ya je nan kasar da mun ka dauko dan kauye ka kawo shi inda abin da bai saba, dadin da bai saba ji ba abin da ba